wa'annan duk macuta ne, duk ɓarayi ne, dukka ɓarayi ne, ba wanda ya kamata su tafi da abin bane ba. Wallahi har yanzu suke jagorancin sai lare san rai. Kuma in ka lura a shi na kamfanin wasan ƙwallon ƙafa, to kuma da yake duk wanda ka ji da ya yi maganar shashi na shashi ya sani. Amma kuma abubuwan duka iri ɗaya ne a jihohi ma, saboda wallahi inda balo take tafiya yanzu, wanda suke jagorancin ƙungiyoyin ma na balo aksarinsu wallahi ba su cancanta ba masu jagoranci ƙungiyoyin. Wakilan su kansu kamar na kama da president na club, wallahi ba su cancanta ba. Wasu kawai sun aza da ake cewa president kawai duka yawo ana ga president na club kaza ga president na club kaza, kawai su sun aza haka ne. Kuma sun aza balan aka ce president an ɗauko kuɗi an bada kawai shi zai je ya je sha'anin shi ko ya je ya tuye shi ko ya je yanda yake so. Ka kama ga kuma shi malami mai horar da 'yan wasa, za ka ga tun 'yan malamai masu horar da 'yan wasan wallahi ba wasu malamai bane ba wanda suka yi suna, ko ba wasu bane wanda suka iya ƙwallon. Wallahi akwai malamin da yake horar da 'yan wasa bai buga ƙwallon ba ma. Shi kuma ai ko Allah ma ta yi ta'arifin ne qabla an ta'buduni. Allah ya ce ka sanni kayan ka bauta mini. Ya za ka mun bauta kai baka sanni ba? To wallahi ba su san ba balon nan ma, balle har yaran su kuma su san abin da suke yi. Kuma kishin na zuwan can baya uwayenmu da yayanmu wanda suka buga balo a ƙafafuwansu, kishin da suka yi a can da wallahi na yanzu ba shi bane ba a gabansu. Na yanzu in za ka yi balo ko an ci kuma ba ka za ka ga ɗan balo ko a ka bai kabu ko ya yi zanzaro ya huta. Da kuwa uwayenmu da yayanmu wallahi in suka yi balon nan idan an samu galaba a kansu, wallahi sai mutum ya yi kwana ɗaya biyu ma bai fito ba daga gidan shi. Amma yanzu za ka ga ɗan balo wai an ci so ya zo su ɗora shayi suna scrabble suna wani belot sai dai suna bul. Kenan abin bai ne ma zai. Kuma da ko ɗan balo ya ce a su wannan balon kawai ba za su buga ba sai an ga yini za a basu. To ka ga duka wannan ba masu so bane su ci gaba. In kun kama allo in kun lura a can lokacin baya, wallahi wanga tsari wanda yanzu ake yin shi ba haka bane. Kenan ya kamata mu ma mu kawo sauyi. Ya kamata mu ma daga wajenmu gaskiya mu kawo sauyi domin mu ciyar da jihohinmu gaba, domin kuma mu ciyar da ƙasarmu gaba. In kun kama wannan shampiyona ta League Pro, League 1, tun daga Premier za ka ga abin da ya kai wajen wani na biyan Setiam. Duka ƙungiyoyi na cikin region guda ne. To kullum duk wannan ƙungiyoyin kuma wanda za ka gani a ƙasa za su kama daga ƙungiya ta Zandar, ta Maraɗi, sai 'yan tawa sai 'yan Arewa. Kenan les autres regions. To menene mu yake kawo mana cikas in sauran jihohi muke samu wannan koma baya? Su 'yan wasan idan sun tafi can babban birnin Yamai, za ka ga wasan nasu ma kuma ba irin namu bane. Kaga dai ka kama tun daga hutawa Antarma. Za a ga munan aksarin sauran jihohin nan sai Katozar, pardon sai Sazar zuwa Sazar ta ka ga ɗan wasa ya fito lokacin da zai Antarma. To ka ga wannan lokaci bai ba. To idan ka kama kuma kamar wajen jihohin Nyame, za ka ga kawai tun Katozar in mutum ya yi return ne kawai Katozar ta iya tire. Jiska hadda Nabar ana Antarma. Kenan 'yan balon mu gaskiya ba su cikin condition. Ba su cikin condition kuma wakilan nasu ma wallahi ba wakilai bane. Kawai wanda dai suke ɗan rumbu ko ne na abin da suka samu sa a cikin aljihunansu, su dama ba ciwo take musu ba. Wai za ka ji an ce ko president ko dirijan na club
wai suna bin kulab jika 700 ko jika 800 ko miliyan guda. To yaya ne ku da kuke tahiyar da ƙungiyar ku da kuke so ƙungiyar ku ta ci gaba, a ce kuna bin ta bashi, alhali daga Fenifut ta zubo wannan kuɗin za ka gani wai kuma da an ce a president ya bada kaza ana bin bashi, waye shi ma ya kawo kaza ana bin shi, ana bin bashi. Wa'annan duk macuta ne, duk ɓarayi ne, dukka ɓarayi ne, ba wanda ya kamata su tafi da abin bane ba. Wallahi har yanzu suke jagorancin sai lare san rai. Kuma in ka lura a ita tahiyar ma ƙungiyar tamu ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa gabaki ɗaya, in dai wani ƙungiya, in dai wata kulab ta ɗan karkata wani guri, to za a ga an samu yadda za a soke ta, ko a yi yanda har za a ga wannan kulabin sai ta sauka. To mu dai kiran mu nan da babban murya, mu dai gyara ne muke so. Sannan ya kamata a kai ga babban murya a gyara domin a tayar da jihohinmu gaba, domin kuma ƙasar mu ma ta ci gaba. Saboda wannan abubuwan na yanzu daga nan, daga su wannan abun, wallahi daga nan ita Nijar ɗin daga cikin region take ci gaba. In dai region bata 'yan wasanta ba su ci gaba, ba yiwuwa a ce Nijar ma ta samu ci gaba, sai dai a duka ɗauko mana wasu 'yan wasa wanda mu ma kanmu suna wasa ba mu san su ba. Ina muku fata alheri.